ka tsayu da kanka, ya zama kadai kai dan rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Idan za a yanke duk hanyoyin arziki na duniya kaf, ba za ka girgiza ba, don dama a jikin Allah ka dogara, sannan kana da abin yi. Ka tuna lokacin da suka yi wa annabi sanction, the first ever sanction in the history of Islam, farkon takunkumin rayuwa da suka sanya wa annabi? Abinci ma in suka ga ɗan kasuwa zai kai wa su annabi su siya da kuɗinsu, sai a tare, sai a ninka mai kuɗin. Saboda me? Saboda sun kawo addini, sun ce a gyara. Amma su annabi sun ba da kai? Ba su ba da kai ba. Saboda haka matasa, ku ne mustaqbal na da'awa ta sunna a Najeriya. Ku tashi ku karantu, ku tashi ku gogu da zamanin da kuke ciki, kar ku zauna cikin gidadanci da duhun kai. Ku tashi ku tsayu da kanku wajen rayuwa, ku fi karfin abin da za ku ci, sannan ka takura wa zuciyarka iya inda Allah ya aje ka, karkarin ka hangen inda baka kai ba. To sa'an nan ku tashi ku yada wannan da'awa, ko ina ku je ku isar da sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani zai ce yana bisharar annabi Isa shekara 2000 nawa, kai me yasa ba za ka je kai bisharar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A ƙarƙashin wannan, matasa, ku ne kadai yanzu abin da ya rage ake sa rai za ku iya wannan aiki a Najeriya. Kamar yadda muka ce 'yan kasuwa, 'yan boko, 'yan siyasa, masu kuɗi sun kwanta dama, duk kowaɗanne an ga faɗuwarsu. Sun waye gari neman kuɗi suke yi, sun waye gari mulki suke nema. To sa'an nan waɗanda ake kira malamai, irin malanta tasu ta bayyana. Yanzu me rage? Matasa ko muke sa rai. Idan kuka sake kuka biya musu bukatarsu na cewa ba za a sake samun Albani da Ja'far ba, to shikenan sun yi nasara akan da'awa. Mana shikenan sai dai kawai da'awar ta tafi, sai dai a samu malaman umara, sai dai a samu malaman saukar Qur'ani, sai dai a samu malamai waɗanda za su je su yi addu'a a gidan gwamnati. Amma waɗanda za su tsaya su yi gwagwarmaya tsaye da gaskiya fa, ya zama an rasa su. Akwai hanyoyi da yawa da za su bi su yi muku wayau, mun faɗa muku kaɗan daga cikinsu. A gina maka makaranta ko a gina maka masallaci, a baka kujera aikin hajji ko a biya maka kuɗin makaranta, a ɗauko program ɗinka a rinka sa a gidan rediyo ko gidan talbijin. Duka waɗannan suna daga cikin hanyoyin. Kai ka san matsayi kaza na malanta ba kai ya kamata ba, amma sai a ɗauko ka from nowhere, sai ka ji ana ƙoƙarin a dasa ka, sai ka yi tunani inda kana da hankali, me yasa ba za a kira malami na wane ba, ina wane shi ya fi dacewa da aiwa kaza, shi ya fi dacewa. Amma sai su fulin naka out of conscious or unconsciousness. Kana sane ko baka sani ba, shikenan kafin ka faɗaka sai ka ji shikenan ka daina wa'azi, duk abin da kake da kuma sai ka ji ka daina. To mataki na biyu kuma sai a juyo, sai a amfani da kai wajen faɗa da masu da'awar gaskiya. Duk an yi wannan, mun gani jama'a, wannan abin an yi shi mun gani. Ku kiyaye.